Yawwa, dan sambo. A cikin mawakan mu na arewa, Eh, wanne ne ka fi so daga cikinsu? mawaka. Namu na arewa ba? Ok, na arewa. Namu na hausa kenan. Wanne ne ka fi so daga ciki? Ina da yawa. To zan ma tambaya daga cikinsu, ina son ka bani amsa da ka fi so a ciki. Ina ji. Akwai auta MG, akwai Sadiq Saleh, wanne ka fi so daga ciki? Sadiq Saleh. Sadiq Saleh. Akwai Sadiq Saleh, akwai auta waziri, wanne ne ka fi so? Sadiq Saleh. Sadiq Saleh gini. Akwai Sadiq Saleh, akwai Umar MB, wanne ka fi so daga ciki? Sadiq Saleh. Akwai Sadiq Saleh, Abdul Diwan, wanne ka fi so daga ciki? Sadiq Saleh, Abdul Diwan. Abdul Diwan. Akwai Abdul Diwan, Abdul Diwan man. akwai Abdul Diwan, akwai Melele. Melele. Ok, Abdul Diwan Melele, Muhammad Melele. Abdul Diwan. Akwai Abdul Diwan, akwai Kawu ɗan sarki, wanne ne ka fi so daga ciki? Abdul Diwan. Yaran nan. Akwai Abdul Diwan, akwai Hamisu Breka. Sorry, Breka. Abdul Diwan. Akwai Abdul Diwan. Akwai Isa Ayaki. Abdul Diwan. Yaran nan lafiyan ka. Akwai Abdul Diwan. Akwai Malam Six. Jiya Malam ya ci kwakwa. Malam Six. An tun da akwai Malam Six. Akwai kuma Nimet. Nemet. Malam Six. Malam Six. Akwai Malam Six. Akwai DJ Elbi. DJ Elbi. Abba na Kaduna. Malam Six. Again, akwai Malam Six. Akwai Umar.